danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. ‘Yan arewar mu a yau mun shiga halin kaka, ka ji yadda waɗansu suka shiga kai koka, babu ‘yanci a gurin dukkanin wani talaka, ba karatu har ilimi duka yau a arewa. Ya makagi na Allah masanin sirrina, kai na kira al'alimu ka tsaron harshe na, nai nufin kai wani sako ka cikan burina, an kalamance mun to ba wanda za ya hana. ‘Yan arewar mu mutu ba sai mu bari yin kuka, talakawa masu kuɗi kowa sai ya ɗauka, istighfar da salatin annabi mai maka, dan Aminatu manzo na wanda ba shi da tamka. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, amin.